duk wanda yake da matsala ta kuncin zuciya da damuwar da ta dame shi ta dabaibaye shi tun kafin ta dabaibaye kan damuwar ma rashin nutsuwar Qur'ani yasa har damuwar ta taru ta kai wannan gravity. Amma me zai sa ka sassauta ta? Bi dhikrillahi tatma'innul qulub, da alqur'ani ake yi. Dauki alqur'ani ka nutsu. Alladheena amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, waɗanda suka yi imani kuma zukatansu suke nutsuwa da ambaton Allah. Malamai magabata suka ce wannan ayar tana nuna ashe alkur'ani na kunshi da wani sirri na maganin cututtukan zuciya, na warkar da mai kunci a zuciya, na samar da nutsuwa a cikin zuciyar duk wanda baya da nutsuwa. Ina kuke masu ɓata lokacinku akan kaji damuwa ta dame ka da ka'aba har yanda zai iya sa ƙwaƙwalwarka ta canza, har yadda zai iya sa depression ya kama ka, wai saboda bakin cikin damuwar ka rasa abu, ka rasa wani, ka rasa wanci, ka rasa abu kaza, baka samu abu kaza ba, wai wannan abun ya sa har zuciyarka ta yi kuncin da har ciwo zai kama ka. Ɗauki alƙur'ani, wallahi warakarka tana cikin alƙur'ani. Qul huwa lil ladina amanu hudan wa shifa. Alqur'ani bayan ya shiryar da kai kuma wallahi waraka ce. Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur. Abin da ke cikin zuciyar nan warakanta yana cikin alqur'ani. Duk wanda yake da matsala ta kuncin zuciya da damuwar da ta dame shi ta dabaibaye shi tun kafin ta dabaibaye kan damuwar ma rashin nutsuwar Qur'ani yasa har damuwar ta taru ta kai wannan gravity. Amma me zai sa ka sassauta ta? Bi dhikrillahi tatma'innul qulub, da alqur'ani ake yi. Dauki alqur'ani ka nutsu. Amma alqur'ani kafin ya iya maka wannan yana da bukatan abubuwa guda uku. Na farko imani ne yaqini. Shi ta ce alladhina amanu, imani ya fara zuwa tukunna. Idan imaninka da alqur'ani da yarda da shi bai kai yadda zai sa qur'ani ya warkar da kai ba, to walladhina la yu'minuna fi adalihim qarun wa huwa alaihim ama, ba zai maka wannan aikin ba. Kun ji wannan na farko kenan. Abu na biyu shine ka karanta alqur'ani da tadabburi. Kitabun anzalnahu ilayka mubarak, wannan alqur'anin yana da albarka. Liyadabbaru ayatihi afala yatadabbaruna alqur'an am ala qulubin aqfaluha. Zukata suna da murfi ne da ya toshe, ba za su yi tadabburi, su yi ninkaya a cikin alqur'ani ba. Don haka ninkaya a cikin tuntuntuni a cikin wato lulawa a cikin duniyar alkur'ani da tunanin alkur'ani, wannan shine abu na biyu da yake kawo wato wannan umanina. Sannan abu na uku shine ka fahimci alkur'anin da gaske. Idan baka fahimci alkur'ani ba, sai zama tadabburin da kake kawai akan daɗin muryar ne ba akan ma'anar ba, to ba za ka samu abin da ake nema ba. Kuna fahimta? Wannan shine amfanin tafsir da kullum kake ji. Yanzu mun dauki aya, ka ji ana ta wani analysis, sai ka ce akwai dama a cikin wannan ayar yake, kai kana ta karantawa kana ta wucewa. To idan ka gane daɗin cikin ma'anonin alƙur'ani, in kana so Qur'ani rika baka wannan amfani, bayan imanin da ka kara da shi, wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatum imanan, ya zama ayoyin na alqur'ani sun kara maka imani. Na biyu shine ka yi kokari ka fahimci me ake faɗa, shine da kaumin ya tafakkaru. Tafakkur baya yiwa sai da fahimta. Kuma duk wanda Allah ya so shi da alheri sai sa ya gane Qur'ani. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din. Fiqhul Qur'an kuma sauka kulli fiqh, shine saboda kowace fahimta. Haka in ka samu Allah ya maka gata, kana karanta Fatiha kana gane ko me a ciki, wani yana karanta kana fahimtar komi a ciki, to sai kaga mutum yana ɗaukar
wato yana karɓar sakon Qur'ani kai kawai kana gani kai baka san me yake tunawa ba. Lokacin da ake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam karatun Qur'ani da yake wa Abdullah bin Mas'ud karanta mun Qur'ani, ai annabi kawai sauraro yake yi. Yana shin kawai sai aga hawaye yana ta zuga, yace fa idza ainahu tadrifa, kawai na waiwaya na kalle shi sai naga idan dunansa suna ta zubar da hawaye. Shi wanda yana ta karatu annabi ya shiga cikin shi kuma ya lula cikin duniyar alqur'ani ne. Ce da ana karanta fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahid wa ji'na bika ala haula'i shahida. Ashe har manzon Allah ya kai kansa kashin kiyama, har ya ga filin kiyama, har ya ga al'umma sun zo, har ya ga Allah ya kira shi ya ce kai ne mai bada shaida akan waɗannan. Kawai sai fara kuka kamar yanzu a filin kiyama yake ganin kansa. In ba Qur'ani ba wa zai kai ka can lafiya har a gaban Allah. Wannan shine ma'anan taqsha'iru min wujulud, shine ma'anan ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. To wannan kuma sai sa kai tafakkuri da tadabburi. Wannan kuma shi zai sa ka rika nemo abin da ake ce ajaibul Qur'an. Al-Qur'ani yana da wani darasin da ake ce mishi ajaibul Qur'an, wonders of the Qur'an. Wasu abubuwan mamaki ne wanda sai Allah ya sa kayi nisa a cikin waɗannan abubuwan guda uku da na faɗa. Imani, ilimin fahimtar meye cikin abin da kake karantawa, da kuma lulawa cikin Alƙur'ani da duniyar tafakkuri. In ka samu wannan, wallahi nan ne zaka gane ma'anar ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Shine zaka ga wani bai da kuɗi amma zaka ga ba wata damuwa tare da shi. Wani za ga an masa mutuwa, an masa ciwo, an yi masa waye, shi ma bai samu abu kaza da wane yake da shi ba, su wane suna da kaza bai da shi, amma kullum za gan shi cikin fara'a. Ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Ta ina fara'ar da farin cikin yake? Duk a cikin zuciyarsa yake, ku ne ba ku sani ba. Wanda yake rike da fara'a da farin ciki da jin daɗi da nutsuwa a cikin zuciyarsa, za ka haɗa shi da wanda sai ya shiga lema ko ya shiga gida ko ya shiga mota kafin ya ji daɗi, ran da ya fita a ciki ba. Kaga ba zai taɓa fita a mota ba kenan, inda yana so ya ji gaba jin daɗi. Ba zai taɓa fita a jire, ba zai taɓa fita a gida, ba zai yi ko ka zauna. Amma in zuciyar ka fa yasiru ma'i haythu istaqallat raka'ibi wa yanzilu in anzil wa yudfanu fi qabri. Shine ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Shi sa Allah ya ce uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Suka ce mun ji wani alqur'ani mai ban mamaki. Wani cikin magabata da ake ce masa Ibrahim ibn Adham yake cewa an ban labarin wani abidi wai baya bacci, kwata ya daina bacci. Sai na je na same shi na ce a sahihun annaka la tanam, da gaske ne baka bacci? Yace kwarai. Yace ma yamna'uka minan nawm, me yake hana ka bacci? Yace ajaibul Qur'an. Yace wallahi ina zuwa zan kwanta kawai sai in fara tunawa da aya. Yace shikenan ji bacci ba zai yi ba. Haka Abdullahi bin Mubarak shi ma ya haɗu da wani ya tambaye shi, kai ma baka bacci? Ce kwarai wallahi bana bacci. Yace kaifa ana wa fil Qur'ani ajaib.